Jama'a ina muku fatan alheri kuma ina so in jawo hankalinmu ne akan maganan harajin da gwamnatin Tinubu take so ta ƙirƙiro a wannan sabon shekarar na 2026 da za a shiga. Wato maganar harajin nan ita ce Tinubu dai ya ƙware a duk inda ya samu sai ya gina ma kanshi hanyar tatsan kuɗi na morewa. Akwai kamfani da aka sani mai suna Alpha Bita, wannan kamfani ne na Tinubu, ita kuma kamfani ce mai tattaro haraji ta ba wa gwamnati, kuma gwamnati ta ba ta kaso 8 a cikin duk harajin da ta tattaro a shekara. Alpha Bita ita ce yake amfani a Legas, wanda cikin shekaru 2 da suka wuce 2024 wato 2024 da wannan shekarar 2025, Tinubu wato ya samu naira biliyan 213 a cikin harajin da ya tara ma gwamnatin Legas, wanda ita kuma gwamnatin Legas ya tara mata haraji tiriliyan ne. To ya samu wannan ƙasar. To yanzu sai ku yi maganar ƙasa baki ɗaya in an haɗo duk harajinmu da ni da kai. Kaga 'yan Legas ya sa su a cikin wannan ƙunci, ana ɗiban haraji gare su, shi kuma kamfanin shi ana miƙa mai kaso 8 na harajin da ya tattara. To wannan kamfanin nashi fa ita za ta ci gaba da karɓar harajin ƙasa ga baki ɗaya, wanda kun ga a ƙarshen shekara abin da zai samu sai dai abin da muka gani. Saboda haka shi daman ƙwararre ne wurin tatsan mutane, kuma daman inda ya ƙware kenan. Ku sani duk ƙasa mai ma'adanai, arzikin ƙasa ba ta takura ma talakawan ƙasanta da haraji. Mu ma muna ɗaya daga cikin ƙasa masu ma'adanai, arzikin ƙasa. Muna da mai, muna da uranium da sauran abubuwa dai na arzikin ƙasa. To amma gashi ya zo ya takura mana. Turawa da kuke gani, harajin da suka ɗora ma 'yan ƙasansu domin rashin ma'adanai gare su, ba su da arzikin ƙasa ne, yasa suke sa wannan harajin gwamnati su dan samu ta yi amfani da shi ta ci gaba. Ku je ku duba irin su Dubai, Kuwait da Saudi Arabia, ba a biyan haraji talakawa na fitan hankali irin wannan. Saboda me? Saboda suna da arziki na ƙasa ne, kuma bari 'yan da abin nan mutanen ƙasa su mori arzikin ƙasa, shine sai a yi muku aiki da shi ba tare da sai an takura muku da biyan haraji ba. To mu nan yanzu haraji za a takura mana, bancin ba mu mori komi na arzikin ƙasan ba, kuma shi ya ƙirƙiro ta tunda babu ita a da, kowa ya sani. Daga shekara mai zuwa 2026 kowa fa sai ya biya harajin nan, kuma harajin nan in ka biya aka tattara a ƙarshen shekara fa shi za a ba kaso 8. Kaso 8 ɗin nan sani muka yi, wa ya sani ko zai ƙara ya kai kaso 15 da za a dinga bashi na ƙasa. Kun ga kenan ashe yana zaune ya sauka a mulki, yana zaune amma biliyoyin naira suna shigo mishi a duk shekara da kuɗin haraji, ko kuma ma in ce tiriliyoyin nairori, saboda yanzu ya koma maganar ƙasa ba Legas kawai ba ne. Saboda abin da nake so mu lura mu gane kenan, mulkin Bola Tinubu ba arziki ba ne, kuma ba zai taɓa zama arziki ga kowane al'umma ba. Mutum ne mugu, wato mayaudari, sannan mahandami a rayuwa. Wannan shi zai sa mu jawo hankalinmu mu gane, in za mu gane haraji dai ba abin da zai hana mu biyan shi, tunda gwamnati ne ya ɗora mana, kuma haraji dole yana da kaso ciki, yana da riba ciki.